Wannan ita ce ƙauyen Dudley Town ta ƙasar Amurka. Ƙauyen da aljanu suka hana mutane rayuwa, wanda hakan ya sa gwamnatin ƙasar sanya dokan hana duk wani ɗan adam rayuwa a wannan ƙauyen. Duk wanda ya zauna a wannan garin kan fara cewa yana ganin wasu halittu a boye a jikin bishiyoyin da ke gefen ƙauyen. Da haka zai haukace bayan wani lokaci ya mutu. Hanyar shiga garin ma kawai abin tsoro ne, domin ku hanya ce mai duhu ko da rana ne. Mutum na ƙarshe da ya zauna a wannan ƙauyen shine Dr. William C. Clark, wanda ya gina musu gidan hutu shi da matar shi a ƙauyen a shekarar 1920. Bayan sun je gidan hutun nasu da 'yan kwanaki ne, aka kira likitan daga asibiti domin wani aikin gaggawa. Yanda ya tafi ya bar matan nashi ita kadai. Bayan wasu 'yan kwanaki ne ya dawo ya ta kiran sunan matan nashi amma bata amsa ba. A nan ya ji wata dariya mai firgitarwa na fitowa daga ɗakin kwanansu. Likitan ya shiga ɗakin cikin firgici yanda ya tarar da matan nashi cikin wani yanayi. Tana wani irin dariya wanda kaman ba daga bakin ta yake fitowa ba. Bayan nan ne ya gaggawan shiga gari ya nema taimako aka kai ta asibiti, yayin da ta mutu bayan wasu kwanaki. Daga nan ne aka sanya dokan